Kano garin shehu, Kano garin karatu, Kano garin kuki, Kano garin hutu, yaro da kuki abokin tafiyan manya. Ka nema ka samu je Kano ka sha hutu, sai kana da kuki sannan zaka ɗau bebinka ku je ku sha hutu. Da sallan nan Kano za mu je, babba da kuki Kano, yaro da kuki Kano, hajiya da kuki Kano, yarinya da kuki Kano. Kano, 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 Kano. Na ɗau momi na za mu je Kano mu sha hutu, na ɗau daɗi na yace mu je Kano mu yi hutu. Na ɗau baby na za mu je Kano mu sha hutu. Kano hutu Kano, Kano kuki Kano, na dafa tumbin giwa Kano. Ni ne ɗan yaron nan, me kafasitin nan, me neman nashin nan. Allah baiwa ka bani, na gode har hikima ka bani. Rahama roƙo na gayi mi, Allah dan me sunan nan, wato manzan nan naka. Kaga Amina da Abdullah, babakun Fatima Zara, da san shi ake yi mana komai.